ikon Allah yau wajen kwana nawa muna neman ruwa amma yau gashi mun samu alhamdulillah. Wayo Allah mama na wayo Allah mama na la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah. Ke da Allah rufa mana baki. Yanzu tafiya za ku yi bani haba dan Allah ku kyale ruwan dan Allah ku ya guri dan Allah ku mama wayo Allah shikenan wallahi kenan la ilaha illallah wayo. Kai ku dawo mani tanan daman irin ku muke jira wallahi. Dan Allah ku manna tafi wai dan Allah wannan wace irin rayuwa ce to shikenan zan kama gole zan kama gari wayo mama dan Allah ku ya guri mana. Ke dan uwar ki an ga miki muna cin kuli da gari anan ne to wallahi sai kin gane kuranki wallahi sai kin gane kuranki yau. To shikenan dan Allah ku ya guri mana haba dan Allah ku ya guri ni sai ya fa nake dan Allah ku kyale ni tafi haba wayo mama baba ni ce ta da saka ku a cikin wannan yanayi ba haba dan Allah ku ya guri mana haba wayo Allah mama. Kai ni so ka janyo mana kafan bayan ta kaji ko. Wayo Allah dan Allah kada kai na zannan wayo. Yau wani kuma ban na turo ma mazaunan ta yanzu yau wallahi sai mun cinye ki yau ƙarya kike wallahi. Wayo Allah dan Allah shikenan na yi na tsoyi kenan na fara na tsewa la ilaha illallah wayo Allah wai dan Allah fi sabilillah wannan wace irin rayuwa ce haba ciyawa fa nake ci ciyawa ni ina cin yayan ku ne fi sabilillah ina cin nama haba daga suwa shan ruwa ba wani abu shi kenan sai ku kama ni da cizo da haba dan Allah haba wannan wace wayo Allah mama dan Allah ku ya kuri mana haba wannan wanda irin rayuwa ce yan uwana sun gudu sun banni to wallahi indai na fita daga wurin nan wallahi duk wanda na kama a fili a waje wallahi sai ne maganin sa Allah wallahi sai na daukan sa haba dan Allah ku ya kuri mana ni siya ba dake kuna gani dan Allah ku ya kuri mana haba dan Allah wannan wanda irin rayuwa ce yake da wayo dan Allah ku ya kuri haba dan Allah wannan menene ya kano dan Allah kai kaji kaman ka ba mana dan Allah wai me haka dan Allah fi sabilillah to wallahi ba zan yadda bana dai ga muku Allah wallahi haba da Allah wannan wai ba rayuwa bace fi sabilillah shikenan mutum ba zai zo gidan ku ba kuma Allah alai shan ruwa na zo yi ba haba da Allah. To masoya da wani kallon wannan bidiyo abin da nake bukata da ku anan shine ku duba cikin profile dina za ku ga wata alama ta YouTube. To da kun ga alamar nan ta YouTube sai ku dangwala sai ku taba ta za ku garzaya zuwa can YouTube. Sannan sai ku daure ku danna min subscribe da kuma alamar kararrawa. Nan kuma akwai wasu bidiyoyi kala-kala na bada nishaɗi ban dariya a cikin wannan channel din wato mai suna Zubi ne. Wai kuma ban tafi mana haba dan Allah wannan wace irin rayuwa ce wayo Allah mama na shiga uku na lalace wayo mama.